ayya wannan kiɗan amare ne amare, wannan kiɗan amare ne amare. Saratu sasa baby ce amar siyo, lokaci yayi ku zo mu warwasa. Amarya ke kiɗan naki daban ne, Honorable Kabiru Alhassan Nuru, turakin rano yau ka zama ango. Ku da gidanku kun saba karamci, domin gare ni kun nuna aminci. Saratu sasa baby amarya, aure ki kai ya auren soyayya. Turakin rano gare ki ne ango, a gare ki ya zama babban jigo. Yau an yi auren ku kowa murna a masu. Gadara roƙo nake kada ni basira, wajen angon da shi da murya, autan ku MG sabu na shirya. Honorable Kabiru angon Saratu baby. Ranar aure ga tarin masoya, kowa ya zo sannan magoya. Ki amarya kin sa'ar mijinki, wata rana kin san hakin shiginki. Yau turakin rano dai ga ki gashi, naji ya faɗa zai ɓoye sirrinki. Ki amarya kin yi dacen tarbiya, an yabe ki ke kina ta farar niyya. Kin hali gare ki sannan ga kunya, Saratu sasa baby sannan amarya. Honorable Kabiru Alhassan Nuru, farin ciki muke yi an ɗaura. Sannan amarya sha'awara gare ki, kyau a ce mijinki kullum ya ga murmushinki. In yi miki kyauta ki ɗaga godiyarki, dukkanin kulawa karki bari ya ga fushinki. Kin kware a dariya karki gaza a girki. Saratu sasa baby zauna amarya, taron bikinki ne wannan babu karya. Ga manya-manya wanka kan ba hamayya, mun ka kai na kirki wane a baya. Wai gata ko ina zaki gano masoya. Saratu sasa baby zauna amarya, Honorable Kabiru Alhassan Nuru ango. Lale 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 lale, ga ango ya sha babbar riga, ga 'yan mata a ƙarshen yanga. Turakin rana ku ne manya, Honorable Kabiru Alhassan Nuru, ga ango. Turakin rana mai kamala, angon yi sa'ar ango mai kamala. Ga angon amarya auta ne da waka, mijinki masoyi ne hakika. Na yi waka kuma na zo na taka, bikin manya ai sai da harka. Babu kyara sannan babu duka. Assalamu alaikum everyone, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo namu. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine kaɗan daga cikin waƙar auta MG Boy mai suna Amare. Waƙar ta yi daɗi sosai duba da duk da cewar waƙar wani yayiwa, amma me abin lura a nan shine ya me da me aka faɗa a cikin waƙar. Waƙar first ta yi kama dama da waƙar aure, kowa ya sani hakan ake buƙata. By the time aka ce mawaƙi ya saki waƙa, abin da ya kamata dama a fara duba akan me aka yi waƙar. To waƙar tana yi ma'ana sosai. Duba da again waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai, an sa beat kuma waƙar ta ɗan yi sauri-sauri yadda za ta yi matching da gidan biki like guraren event da ake yin biki da dai sauransu. Babu abin da za mu ce a nan face mun jinjinawa mawaƙi Auta MG Boy, ya yi matuƙar ƙoƙari a waƙar
sai dai mu ce Allah ubangiji ya ƙara basira. Kar ku manta wannan shirin yana zuwa muku ne ga tashar Arewa Challenge, sorry, Hausa Vocal. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri ya zo gare ku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.